hadi ala ya'ash nan yana daga cikin abubuwan da ke a yake kawo a kariya wa usra almuslima shine muka ce takthirun nasl yawaita tsatso kamar yadda muka fara fada a farko to abin da daga cikin abubuwan da ke kawo yawaita tsatso a cikin al'umma a shine yawaita aure yana kawo yawaita tsatso da dangantaka da dangi na musulunci sannan kuma a hayayyafa hayayyafa a cikin addinin musulunci yana daga cikin abubuwan da ke kiyaye family na musulunci wanda an kafa sharuda a ciki an yadda a yi family planning amma kuma ba a yadda a datse haihuwa ba saboda me saboda Allah madaukakin sarki da kanshi shi ya tsara planning wa wasaina al-insani biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wada hamalatu wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra da daukan cikin da yayewan wata 30 wata 30 shine malamai suka ce da shekara 2 a ciki in aka ware shine shekarar yaye sannan wata 9 shine mafi yawan shekarar daukan haihuwa to idan muka duba wannan aya da take mana bayani akan wata 30 din ta tsara mana plani domin Allah madaukakin sarki da kansa ya mana bayanin da daukan cikin da yayewa shekara a wata 30 wajen shekara 3 to dan haka dan mutun ya ce zai yi planning ba matsala bane to amma kuma malamai suna bayani akan shi kansa planning din yana da hukunci hukuncensa kada ya zama mutun yana planning ne domin gudun gudun yawan al'umma domin idan har yayi haka to ya saba ma ginshiki daga cikin ginshikan addinin musulunci domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda sannan yana daga cikin abubuwan da ke sawa a yi planning shine gudun mutum ya rasa shin zai iya tarairar ƴaƴansa ya musu abin da suke bukata sannan gidan da yake da shi zai wadace su arzikinsa zai wadace su da sauransu to malamai suka ce mutum idan har ya duba yanayinsa ko yanayin matar ba za ta iya daukan wannan haifa-haifan ba a ta haihuwa wannan zai iya ja mata rashin lafiya ko kuma kowace haihuwa tana samun wahala sai an farke cikinta da sauransu to suka ce wannan mutum zai iya fulani to amma abin da addinin musulunci ya hana shine al-ijhad shine a datse haihuwar ko kuma a zubar da ciki addinin musulunci ya haramta saboda wannan baya daga cikin kare dangi al-muslim saboda waccan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tazawwajul wadud al-waluda sai dai sun faɗu wasu sharuɗa da za a iya bi domin al-ijhad ɗin suka ce idan har ciki bai riga ya an busa masa rai ba idan har ba a riga an busa masa rai ba to wannan babu matsala da za a iya zubarwa matukar ana tsoron aukuwar baraka ga matar amma idan ba a tsoro kawai haka kawai take tunanin za ta zubar da cikin ko kuma mijin yake tunanin zai zubar da cikin to malamai suka ce wannan ya haramta saboda wannan kamar kisan kai ne musamman idan an busa rai ma'ana bayan wata 4 to wannan ya haramta kwata-kwata ma a zubar da cikin to mun wannan kisan rai ne